aka sai mana shi. Salamu alaikum. Amma alaikum salam. Wannan ka gane wannan yaron? A'a ban gane. A'a. To aka sai mana kayan. Me gida? Kana jina? Wannan yaron ya zo da hawan mashin. Ya zo da hawan mashin. Kuma ya zo ya ce wai nan wurin kai ya zo ya dauko hawan mashin wai ka sayi. Sai yayin shin koko dai me an kai? Wallahi ayaya amman. This man. Ba ma sai ba aka ƴan man. Gaskiya ba ni bane. Kai wani irin barawo ne? Ba ni bane gaskiya. Gaskiya ba ni bane malam. Wallahi tsaya ko in dauki baro ko in tura wal baro nan naka ka tsaya. Gida na ce ma ba ni bane. Ka tsaya fa. Ba ni bane mai gida. Ka tsaya fa. A'a mai gida ni ba ni bane gaskiya. Ba ni bane. Ba ni bane. Ba shi bane. Shi ne. A'a ba ni bane.